amfani da pills wanda yake ƙara ƙiba. Wato akwai mata da yawa wanda suke zuwa shagon ko in ce suna zuwa chemist su ce a ba su magani, mafi aksari suna purchasing dexamethasone wanda tablet ne wanda aka yi shi corticosteroid ne, wasu tablet ne wanda ake amfani da su wajen magance matsaloli na allergens. To shi magani nan dexamethasone yana rage ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam. Mafi aksari wani lokacin ana shan shi in term of hypersensitivity da abubuwa da yawa, irin idan garkuwar jikinka ya nemi ya yi aiki fiye da yadda ake buƙatan ya yi, to ana amfani da dexamethasone wajen rage wannan aikin nashi, saboda idan aikin garkuwar jikin ya yawa yana iya haifar da wasu matsalolin. To mata da yawa suna amfani da dexamethasone wajen sa ya ƙara musu ƙiba. To ka sani cewa idan kai amfani da dexamethasone yana rage ma ƙarfin garkuwar jikinka a hankula zai buɗe ƙofa wa duk wata cuta idan ta zo ta shiga jikinka. Sannan abu na biyu shine dexamethasone yana da wani illa a ƙashin da yake daga ƙugun mutum haka. Idan kana yawan shan dexamethasone ko kuma in ce duk wani corticosteroid drugs, idan kai prolong amfani da su yana iya sa abin da ake kira total hip dislocation, wanda kokon ƙashin nan gurin yana fita daga cikin inda yake a yayin da mutum ya samu wani ƙaramin faɗuwa ko kuma wani gurɗewa na ƙafa. So gaskiya idan kana so ka yi ƙiba ya kamata ka bi ta hanyoyi wanda suke legalized processes, wato kai amfani da abinci mai gina jiki, ka samu wadataccen hutu. Sannan kuma abu na biyu shine ku sani cewa idan har jikinka Allah bai yi natural ɗin shi za ka yi ƙiba ba, babu wani abu da za ka yi masa ya ƙiba. Duk wani abu da za ka yi forcing ɗin shi ya ƙiba, to kana cutar da jikinka ne, saboda zuciya, koda, komai da ka sani a cikin ɗan adam yana buƙatar space wadatacce saboda ya aikin shi yadda ya kamata. So ƙiba yana ƙara taruwan kitse kuma yana sa wannan sassan, wannan organs ko in ce wannan halitta na cikin ɗan adam, na su zuciya da su ƙodoji da wane ne, yana sa ba za su iya samun wadataccen space su yi aikin su yadda ya kamata ba. Shi yasa yake da matuƙar illa mutum ya ce zai ɗora kansa akan corticosteroid saboda ya yi ƙiba. Ƙiba daga Allah take. Sannan kuma yawan ta ma abu ne mai cutarwa, abu ne wanda ba a so. Muna gani mutane da yawa suna zuwa asibiti ana rage musu kitse, wasu suna tafiya ma a ƙasashe da yawa a yi musu surgery wajen rage musu kitse. Ba abu ne wanda ake so.